ya tuka kai da kamar da al'amuran sai a tuka kawai ka gani rayuwar ce ta zama abin komai da kake yin rayuwa yanzu a kuma yanzu ka duba da cikin tambawan Allah kamata ta yana muke ya kamata a ce mu haɗa wani abu da kuma san ma za a ci zai gaskiya da an kyauta mai bana ji wallahi abin ya zama abin da za ka saboda yake gagara a yau ban da ke ɗan ba abin da sun sa ko muke da kai wallahi saboda Allah yara ko wasu mata sun gifta ba saboda Allah yanzu wannan irin mata suka gifta wannan ci gaba bai zo mana ba har sai da muka tsufa